ya rubuta alƙur'anin gabaki ɗayansa da jinin al'ada. Na karanta wannan a littafi na gani ne ta mamaki. Wallahi malam sai kwanaki wani yake zuwa yake min fatawa ya ce malam akwai fa bala'in da yake faruwa yanzu ba ku sani ba ko masu karantarwa. Na ce me yake faruwa? Ya ce malam yanzu fa mata suna sai da jinin al'adarsu. Mata suna sai da jini. Na ce kamar yaya? Ce wallahi duk wanda Allah ya mata arziki tana zubar da jini da yawa, yanzu tare shi suke yi da leda ko su tare shi da wani abu, in ya zuba sai su zuba shi a wani kwantina ko a wata roba su kai sai da shi kuɗi me ake da shi? Tsafi ake da jinin al'ada. A shi sai kuma na karanta a littafi aka ce akwai bokaye matsafa da suke rubuta alkur'ani tawadar shi ne jinin al'adar mace. La ilaha illallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Malam yaya za mu zauna lafiya? Yaya ba za a sace ku ba? Yaya ba za a kashe ku ba? Yaya abubuwa ba za su yi tsada a cikin ku ba? Yaya ba za ku kasa samun zaman lafiya ba? Alhali kun ce duniya ita ce a gaban ku, kuma kuna gani ana yi wa Allah ta'adi, ana saba wa Allah. Ya za mu samu kwanciyar hankali muna wannan kazantar? Wallahi ina gaya muku a cikin bokaye akwai masu wannan abu. To ba ma wannan ba, akwai masu kaɗa ruwan fitsari da ba haya su mai da shi tawada su rubuta Qur'ani suratu Yasin da shi. Wa minhum man yaktubu al-Qur'an al-Karim bil qadharati aw bi dam al-hayd. Ina so in gaya muku wato munin sihiri da tsafi, mu'amala da matsafa, munin sa ya isa wallahi. Aka kwashe kayan ofishin gaba daya, aka bare tayil din ofisin gaba daya, ya sayo kaya sababbi ya zuba musu nasa addu'o'in shi ma, ya ce mu buga da ni da ku, ya ce kuma sai an zauna a kujerar. Jini sun zo sun yi bade-bade, suka yi hauka kuma ba su goge jinin ba, amma me karya zuciya ne don a tsoratar da shi ya san cewa wannan ofishin fa karya tsammanin zai zauna lafiya. An yi da yawa, mutane da yawa ana musu. Malam wani idan ya zo kujerar wallahi malam ji zai kamar wuta ake bunka masa, zai ji baya son zaman ofisin. Akwai mutanen da zaga ga kujerar su nan ta amana wallahi ba sa zama, kullum in kun zo bara gan su akan main kujerar su ba ta zauna, sai dai zauna a gefe ya ci gaba da cikin file ɗinsa a ƙasa. Wallahi ba ta zaune ba. Malam yanzu ta kai ga fa ofisoshin gwamnati wadan bala'i fa akan haɗa kai da masinjoji da masu gadi da daddare a je a ɓare tayar na ƙarƙashin kujerar oga, a ɓare a je a karɓo magunguna daga gudun bokaye, a ɓare a zo a sama kafin gari ya waye an gama komai, an mai da kafin an rufe. Wallahi ba za ka gane ba malam, sai dai kai ta haɗuwa da bala'i, ciwo can, damuwa can, matsala can, an yi asara, an tafka wani rashin mutunci a can, ai ta barka kwere a ce wannan bai iya aiki ba, wannan kaza kaza, da ba abin da ba sa yi matsafa, kuma suna nan a cikin mu. Duk inda yake akwai ni'ima akwai wadata to akwai matsafa kuma suna nan, suna kama gidaje, suna zama, kuma suna da almajirai, suna da masu zuwa su nemo musu customers, kuma suna gaya wa mutane cewa ba ku isa ku samu mulki ko sarauta ko dukiya ko wani abu ko wani jin daɗi ba sai kun yi alaƙa da su. Wani ya ce shi ba zai taɓa yiwa ya rayu ba tare da wannan neman taimako daga gurin waɗannan mutanen ba, ya faɗa ƙarara. Ibn Qudama ya ce akwai sihirin da zai saka rashin lafiya. Ya ce daga wa minhu ma ya akhudhu ar-rajul an imra'ati fa yamna'uhu wa tuha. Kaji ko? Daga cikin sihiri da ake yi akwai wanda za a hana ka saduwa da matarka. Zan maimaita, Ibn Qudama ya ce daga cikin nau'i na sihiri akwai sihirin da za a yi wa mutum a haramta masa saduwa da iyalinsa. Kuna zaman aure da ita amma za ku shafe shekaru baka isa ka kusance ta ba, wallahi baka isa ba. Duk abin da za ka yi wallahi ba ka iya saduwa da ita ba. Kuma wannan ku tambayi wanda suke fama da shi, suna nan birkate birjak. Wata mata ta tambayin take cewa yau tsakaninta da mai gidanta shekara 4. Me ya faru? Ba lafiya, ya ce lafiyarsa kalau. Me ya faru? Ya ce ba da ra'ayi. Ta ce malam na kasa. Kuku nawa? Ta ce ni ɗaya ne. Zina yake? Ta ce wallahi zan mai shaida baya zina. An rufe ta, an rufe shi. Ya ce wa minhu ma yufarriqu bainal mar'i wa zawjihi. Daga cikin sihiri akwai wanda ake yi a raba mutum da shi da matarsa. In an ga kuna zaman lafiya da iyali, la ilaha illallah. Malam ka duba yadda al'amura suka lalace a yau.
iyalin kawai ba a so a ga kuna zaman lafiya kanku ya haɗu da mata. Kacin watakila ma kanwar mahaifiyarka, watakila ma kannanka mata, watakila ma yayyanka mata za su iya maka sihiri saboda su raba ka da matarka. Haka kawai ka ga mutum yana ta faɗa da matarsa kuma ka kasa gane mai ta masa. Shi ba zai iya bayanin mai ta masa ba, sai dai uzurori na banza da zai ta faɗa wanda ba su kai sun kawo ba. Ba ta girmama ni, ba ta ganin mutunci na, ba ta min kaza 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 kaza. Nan ma ranar na ajiye takalmi na zo na tarar da shi ba inda na ajiye shi ba. Haba alaji, haba alaji, ba ta da tsari. Na zo na tarar da tana ajiye min cokali akan kujera kaza kaza kaza. Ka ji wannan wasu ƙananan abubuwa tawafe wanda bai kamata a yi magana akan su ba. To akwai wanda za a raba ka da matarka. In ka ga matarka kuna uwa ka ubanka kuna faɗa ba ku zaman lafiya, to ka bincika. Ko kuma a sa mace ta ƙi mijinta. In an ga mace ta makale tana son wani, suna zaune suna zaman lafiya, to sai a raba ta da shi. Musamman in akwai mai neman ta a da ba ta aure shi ba, sai ta auri wancan. Malam ka san yanzu kwace mutane matan su ake yi. Ka mai da hankali, ka rike matarka hannu biyu. Wallahi za su iya raba ka da matarka. Wannan matar taka da kake gani, wallahi wani kuma wani abokinka ya aure ta, a sa ta maka rashin mutunci. Wani ya gaya mata, ya ce ba aure zaki ba, ki je ki zaman auren in gani. Wallahi malam bai yiwu ba zaman auren. Tuntunin ya je ya biya. Kuma shi mai sihiri jaddadawa yake, maimaitawa yake. In ya kai bayan wata uku sai ya kai wa malami a daɗa aiki, a daɗa aiki. In ya gane kana yin magani kuma sai ya daɗa jaddada. Kuma muna da damuwa, dole sihirin nan in dai ya zo da kaddara kuma zai tasiri a kanka. Sai ka dage da addu'a da roƙon Allah. Ko kuma a sanya soyayya tsakanin mutanen da babu soyayya a tsakaninsu. In ana so wani ya zo ya more ka ko saboda kana da wani matsayi ko kana da wata dama, wallahi alazim akram kallah, sai a zo a sa maka mutum, sai a sa ka kawai ku kawo maka kaunar juna kawai da shi. Sai a ce da fa they are not in good time with wani, amma yanzu subhanallah an yi aiki. Mutum zai da kirji ya ce ka bari gani, wallahi duk sai na wuce ku. Kuma wallahi ya zo ya tsallake ku ya wuce ku, ya zama shine a gaban oga, sai ya neme shi a komai. Akwai wani wanda zai zo biki irci ya ce ya fa wannan karfi wannan. Duka wannan Ibn Qudama yake cewa masihirta suna yin wannan. Waqi'atun bayna sahir wa shaytan, yana faruwa tsakanin matsafi da shedan, duka suna wannan. Wannan bayani ne kenan akan matsayin sihiri. Akwai bokanci, boka yawanci da shi ake wannan, ko dan kulumboto ko dan kulle-kulle. Shi boka shi ne alkahinu, wanda yake ba da labarin akan abubuwan da za su faru gobe. Shi ne boka. To zai zo sai ce ma abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru.